Salam alaikum jama'a, kuna kallon mu kan Sarki TV, ni ne naku Sarkin Fela Opele. Shau, ina so mu yi batun abin ga kaman taimakon da kuke ma community na gida, wai kuna ran kungiya ce mai Z-Town. Ai ba mu san wani kaman wani irin kungiya kenan. A Z-Town kungiya ne mana mun ce Z-Town sabon zango Accra. Shine Z-Town. Shine Z-Town. Akwai zango da yawa a cikin Ghana. Amma duk wani zango da ke cikin Ghana ba suna shi Z-Town ba. Wanga lakabi ne da ake ma ƴan sabon zango. Z-Town yufin sabon zango su suka bada wannan suna suke kiran mu Z-Town. Sai ya zaura. Sabon zango. Sai ku da kuke turai ko dai ko wanda ya fito sabon zango. Tun gida. Zangon da kanshi in kana an garaje zaka Z-Town osin da haka. Eh sabon zango kenan. Sabon zango gari ne mai albarka. Masha Allah. Warai kuwa. Masha Allah. Kakanninmu were great leaders. From zangon farko a cikin Greater Accra ana ce mai Osha Town Zango. Muna da ba kakanmu bane, kakan iyayenmu kenan. Great grandfather mu ana ce mai Mala Idris Nainu. Shi ne the first settler ya kafa first zango in the whole Greater Accra. Great grandfather. Yes, but great grandfather. Great grandfather now. Yes. Kuma was once Limam in Greater Accra. Masha Allah. Mala Idris Maido. A lokacin na akwai leaders in Accra da yawa da ke cikin zangon shi. Akwai su. Kamar su founder Nima su Malam Futa duka sun zauna tare da su. Amma wannan zangon nan na Osha Town nan shi ya kafa. Ta da manyan mutane kakanni wanda lokaci bai bani hayya in kikkira masu daraja Accra da aka yi. From wurin ne ana nan Shefesani kakanmu ne ana ce da shi Malam Bako shi ne cikin kakanninmu shi ne babba. Sannan ya zo ya continue bayan mutuwan baban shi. From wurin aka migrate aka koma sabon zangon da ka sani. Okay. Sai zama na sabon zango ya haifi yara da yawa. Wasu na gida alhamdulillah they are doing good. Masha Allah. Wasu kuma na abroad alhamdulillah they are doing good. Masha Allah. Sai mu Z-Town abroad. First. Akwai Z-Town na Ghana kuma. Z-Town gali shine zango da kai shi. Okay. Babu. Is a nam Z-Town abroad. Ana fahimta? Na. Ideas mu ya fara a lokacin da muka ga akwai su unguwanni daga Accra da suka sema unguwansu kamar ambulance in an yi mutuwa. Na'am. Sai zama na mun yi mutuwa sai mun je mun yi rent. Sadalo kigawan. Sai muka ce no, we have to do something about that. A wurin ne muka kafa Z-Town abroad. Shi wannan wai ka wannan idea ku kafa wannan kungiya. Idea ga ya fito wurin mutane biyu zuwa uku. Ba wurin mutum guda ba ne. Daga cikin su akwai ɗana guda Alhaji Mustapha Karki. Sarkin Failan Dana Dani da wani kuma da muka ƙara shi kai. Muka ɗauki wanga idea mu faɗaɗa shi ‘yan America, ‘yan Europe, ‘yan Asia, ‘yan Saudi Arabia, ‘yan Middle East, kowa na ciki. Inda ka bar gida kana ciki Z-Town abroad. Wannan platform da haka muka start. Kowa ya surrounded da wunga idea. Gaba ɗaya muna da treasure mu yana Germany. Mala Ibrahim Mali. Bai wani yi firin Z-Town manta da Malam Mali. Sannan muna da kuma chairman Alhaji Abdul Malik. Wa na. President Tijjaniya Council. Shi ne kuma na chairman Z-Town. Ai mutum mai zango ne. Mutum mai sabon zango ne. Shi ne. Responsibility mai yawa ne. To wannan in ya gaya mai yawa ya ajiye. Amma so far. Masha Allah na. Shi ne chairman mu. Masha Allah na. Sannan vice chairman shi yana New York. Muna ce mai Malam Suli. Sannan akwai mataimaki shi kuma Alhaji Babayi Waziri yana New York.
daga England kuma akwai dana guda Abdulrazak Wagner yana daga cikin administrators zita da ke push mutane su fahimci rayuwar Wagner na ciki masha Allah akwai Alhaji Bibi suna Saudi Arabia su Alhaji Nuru akwai su yaran mu su Masaud Fadboro akwai su in bai wasa ba ma na zo yi lefi domin na kikkira suna kuma there are more doing better than that sana akwai yayyanni wanda ke kamar ni duk sun girme ni yana ne akwai kamar Malik Lukman yana Germany wanda yake suna kasa suna ba mu shawara ne kamata akwai Galadima Sabon Zango yana America suna tare da mu akwai sarkin mata yako Alhaji suna nan mun yare wa ne duka suna cikin Z-Town Alhaji su Australia suna nan suna ba mu helping hand okay mun sai ambulance mun kai ma community mu a lokacin da aka yi lockdown mutane da yawa sun ba mu idea how to help our community da yake abu muke yi saboda Allah ba competition da wani ba muna so abinda za mu ba community mu kada ya zama kaman abinda ka san misali abincin ka ce daɗi ƙarshen shi kashi ba mu so muna so mu mutanen mu abinda ya zama visible ana gani sai muka ce to bari mu jira mu dakata mu duba mu yi tunani me kamata mu ba community mu sai muka ga musulmi bai da guri ne ke takamaman da makaranta da masallaci don haka sai muka survey makarantar yammu duka da sabon zango muna da problems da ke damun su yana hannun secretary yana rubuce muna da coordinator yana gida Accra sabon zango shi ma ana ce mai malam sule da yawa yana deal da isa yanzu haka ga mun fita from first phase na ambulance kun seko a mun sai na rena aiki ka gan shi an zana Z-Town abroad kuma yana sabon zango yana sabon farkon gawan da ya dauka Shehu Kamaluddin radiyallahu ta'ala shi muka san kuma Shehu Kamaluddin ne masha Allah shi ma zango ne duka kakannin mu ne aha don haka mun gama da wannan muna da mutanen da ke take care of al'amarin gida in ka zama member Z-Town aka maka mutuwa kana da kudin da aka biya ba wajen ka sai ka kai shike na malore ne ya ba as members in Z-Town no kuna biya dues muna biya muna bamu ajiye dues ba tukuna muna da contribution o kuna contribution ina bai taso o shako wai contribution kamar yanzu haka muna da wani project wanda yake bayya in bude maka shi na understand amma kaman amma wannan project din na nawa ko ke biyan kamar contribution muna iya mu yanke abin da kama in kana UK £50 okay in kana Europe €50 in kana America $50 oh down in yanzu shi €100 ne in kana UK £100 €100 $100 na haka muke yin shi shi mun hada ya su ai yanzu muna cikin second phase of project mu very busy kuma cikin ikon Allah kudi ya je gida muna so mu yi wani abu ma wasu institution a cikin sabon zo shi waya kura ya fadi muna kaman wani abu ake so ayi well dan baka misali na'am kwa hivyo nache boss of fada mana kana mutami na'am makaranta mafi yawancin makarantar yammu ba biyan malamai wannan da gaskiya ne na'am mu duka mun taba zama malaman makaranta na'am we know how hard it is ka gane ai na'am shehu na biyu ka ga shigo makaranta yara sun cika class heat ba common fun na uku wani makaranta ba kujeran zama enough yara na kasa na'am kaza in an fara school yanda da ga yaron school ya je school Monday to Friday riga shi bai dauda ba yaron makaranta ya je asabar laji ya kamata a wanka shi saboda yana zaune kasa wani lokacin kasan ma zaka same shi yayi rami ya faffashe wani lokaci wani makaranta in an yi ruwa ba ya zo saboda zingili ya fufuje na'am these are the challenges like we face da muke face kuma these are challenges da kusan challenges su ma ya fi masallaci na'am amma community mu must stand it us kai ba
yana daga cikin muna da project daban-daban wanda ke duka batun kudi ne muke so mu ba kanmu hakuri from here we move to here from here amma muna da guri mai girma game da sabon zango da muka fito isa so apart from sabon zango kuna da intention kamar kun extend this zuwa other zango sunna well so far at the moment bab ba san ma ƙarya ba so far at the moment bab domin kana buƙatar ka build gida idan ka build gida yayi kyau lokacin ne sai ka extend to neighbor domin muna da neighbors kusa da mu the first neighbor mu shine tankasilai na'am second neighbor mu shine shukura na'am third neighbor mu shine yalwa abu soka yalwa they are surrounding sabon zango saboda shi as you from the muke help community mu this particular community ne kira muna share a lot with them in mutuwa ya sabe mu da su ne in suna ne mu da su ne in aure ne mu da su ne san zango tankasilai shukura haka yake da yalwa na'am saboda shi we have a good faith that in Allah ya iya gyara al'amarin mu we can extend to those who kai magana kaman one member ni wani abu she mutu ya kamata biya kudi exactly ambulance now yes me yasa dai kamata biya good ko kun ya biya nawa kamata biya okay misali kai ka sai mu baban ka lori na'am uluman na mun na ka sai mai lori right na'am amma uluman bai je lori ba na'am ko aka nan na'am ka dauki ma uluman driver ko baka dauka aka duki driver sosai driver na ba dan uluman bane ho ka biya shi ko baka biya shi ah ko driver ya yi kamar fi sabilillah ah driver baban ka ya ja baban ka fi sabilillah ya ci da iyali shi aya dai wannan da bai eh mu put reality on the ground no gaskiya ne wannan gaskiya ne na sannan uluman bai dauki lore ya je petrol station ya ce lore da dana ya aiko min patrol ya kare kusuba bai yi aga abu bi kuru na kira maka ga kuma akwai maintenance ma ban zo kan shi ba tukun haka nan ne wa'annan da su ne da chipest wo haka nan ne fere maintenance to duk inda lore da zai je kudi na magana haka nan ne saboda shi idan Saki TV yana pricing shi kuna charge of course ya kamata a charge bana in akai mutuwa unguwan ku ba ku da ambulance ba mu ci kuke zo kuna rent oh yeah wannan dai free ne ku ana biya ana biya to ya abin pepe kuke so ya zama free anti fi sabilillah eh fi sabilillah shine na'am kaman masallaci ne wa anna almasajid lillahi haka Allah ke fadi masallaci na wani amma je wani masallaci kace da ka rusa kaga masallaci ona an fito maka eh akwai mai masallaci an fito maka na'am amma lokacin da filin ki aje Allah bai ce na shi bane na'am amma in ka gina ka kare sai Allah ce na wani na'am amma hawa yau bai gana ka zama landlord masallacin ba haka ne na'am to haka kuma abinda muka aje fi sabilillah of course fi sabilillah ne for the community amma community kuma so realize kaman driver nan yana da iyali in yayi aiki kuma ta biya shi motan nan yana da petrol petrol na in ba petrol bai da kiga waje da shi cemetery nauku mota na bukata maintenance na saboda shi ya kamata ayi motan nan tanadin kudi ba for business ba ayi motan tanadin kudi domin motan ya rayu na'am saboda mu da muka aiko musu mun gaji saboda shi bai kamata ya bata da sauri ba na'am saboda shi idan mutumi misali ka fito ni wuta a kran wuta na'am sai kuna da gawa ma ba ku da ambulance na'am sai ku zo sabon zango rent ambulance misali sai muka ce ku biya 2.5 sai ku ka biya inni aka min mutuwa ba zan biya 2.5 ba domin ni mutumin zanguri shi sai ya kamata in benefit cikin fi sabilillah yin zango lokacin ne shi ne biya kamar 1 million cedi does it make sense no it makes sense it makes sense na'am domin ni na kira da nake biya 1 million kigawa na na ina san in na je new town zan rent ambulance su ba 1 million ba ne saboda shi na samu reduction saboda alfarma na zama dan sabo wannan shi ne that means ya kamata in an ce fi sabilillah mutane su fahimci a taimaki abu ya grow
to haka ake nufi da fi sabilillah ba an ce don kayan Allah bane kowa ya ci kai ya kashe shi ba shi ake nufi ba na'am na'am masha Allah shehu mun gode sosai da abin nan da ka ba mu gashi kaman ambulance ne ina dukan kowane gawa banda abin da gawa na to da sunan tambayan na a ba mu dukan gawa na a ce wannan kuma an ya samu kudi ne a maintain bato kudin bai dame mu ba okay tunda zangunan mu musulmi ya mutu tan kasi lai shukura ne maybe motar shukura Allah kiya ya bata amin sai suka ce a to in mun zango akwai sai suka kira dole a ja dauki gawa don dan uwan musulmi ne ko ambulance zango ya bata ne of course shukura na da shi dole mu kira ɗan shukura mu je mu rent amma bai zuwa free haka ba ta mu biya eh saboda shi bai ni da dauki anni muna daukan musulmai ne domin zangon nan a Kana dewa muna dewa enough mu yi aiki mu kuka decide kaman ba ku yi haka nan ko dai mu muka decide domin ma bai dace ba in ba ya zama tilas ba na'am ba zama tilas ba ina da aje gawa anni a komo kuma a aje gawan musulmi bayan an mai wanka an mai sutura a dora inda aka cire wani najasa bai ba na'am ai zaman mu ya koda akwai iko mu gina mochuri inda ake aje musulmi zalla ba anni ina musu hada wanda ake yi mochuri mu da anni ai alatila su ne ad-daruratu tubiqul mazura illa rura yanzu ba mu da excuse na'am amma nan muna da excuse da namu mu bambanta sai sa ba ku ba mu Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah. Sa je umira ya kara muna game da batun zita wannan. A zita mu abin da nake kira hankali yaran sabon zango su get mu right. Da sometimes idan tura mutane gaba su yi aiki. Wasu na baya suna da corrections. Haka kullu yake. Na'am. Ran da ka kawo shi gaba, shashi ma na baya shi bai correction. Na'am. Isa abin da muke so su understand challenging each other is not an option but rather a destruction amma coming forward with ideas kamar ga ce o malabati misali abin ga da kuka ce ayi akai gida mu da rayu mu da mun ga bai ba da kun yi shaka suna ba yake nan sha zo ga layin da muka yanka ya karkata wajibin mu ne mun saurare su domin kaga ba su sare mu ba sun nemi mu gyara shi mu aiki tugera hakanan na'am ta ba mafi yawanci zangunan mu muna da challenge mu accept leadership ɗin uwa kuma abin ma ba biya wala muke time and energy mu ke yi muke sacrifice my beloved community na muka fito masha Allah sabo shi muna kira hankalin su su ba mu helping hand it doesn't matter a difference of ko wane ne sabon zango is sabon zango dai ne cika Accra kamar yadda Newta zama dai ne Accra kamar yadda Shukura zama dai a Accra sabo shi mutumin sabon zango in baka help sabon zango ka gyara zango ba muna gaya ma baka da zango duk wani zango da zaka kai ba goni now nothing right saboda shi kan help ka bil amuna gani ko boge suka fito turai wani ka same shi yana East Lagos amma mun ya mu ga musaban zango 12 1 o'clock dare yana zaune gindi ɗan uwa yana fira na'am ka mun yayi kwana ma bai da daki kwana dole ya bar gare na'am na'am ka gani baya bar zuwa ashe inda aka haife ka garin ka kenan ana fahimta na'am shiwo inda kaje kai ba kodi sai dai ya zama kuma garin yaran ka wata rana na'am wannan shine advice da nake kira youth na zita to understand kuma Allah ya blessing su da gari mai albarka domin wanda suka kafa gari mutane ne masu albarka akwai yanda suke nufin mu da rayuwar mu mu yi albarka don haka mu taimaka mu juna abin mu yayi kyau idan sun ba mu hannu suka kawo muka kawo wanya kawo abin da zamu yi daya ya zama uku we be better than not doing that no. we better feda ba mu yaka ba hakanan na masha Allah sabashi hankalin su da muke kira ke masha Allah idan muka fail mu join community wannan magana na taba yin shi daga America e ga ce ban zuwa community bas shiga suna da kananan magana sai a wayi gari yaron
da yara a cikin community na wata bai da kyau Allah ki aina shayi shayi Allahumma amin amma maybe kai voice ka daya da daga shiga cikin community maybe will have make a change shekar dina ka zuwa ka sani yaron nan da ya bata saboda ba ka waje ai ya wai gari ya zama the best friend yaron ka akana na isai zama best friend yaron ka malamai kuma sun ce inna tabi'a yusruku tabi'a nature yana sata nature is aida yaron ka da ka train ya zama discipline ya change shi zama discipline kuko shi oh na'am rough life shi na ya ba yaro na'am saboda shi wajibi ne in kana cikin unguwa ka join community iya ka ci ka kiyaye bakinka annabi ya ce lisanuka asaduka harshenka shine zaki da zai ce ka yana in kaje inda ake taro ka iya harshenka na'am wa man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyakul khayra aw liyasmut wanda duk ya imani da Allah da ranar karshe in zai magana ya faɗi alheri in bai da alheri da zai faɗi ya kama bakin shi wannan zace ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to in kaje community ka samu problem kai ka samu na'am eh amma kaje ka faɗi maganan da ya kamata baka da matsala idan mutum ya ja kanshi kaga ba barin ga maka wani daya na'am shehu shiga mutane akwai problem wannan reality ne domin kana zo ne gidanka wani bai zagin ka na'am amma da zaran ka zo shiga mutane akwai wanda wallahi in ba zo albarkan gamuwa ba bai kusa da kai amma ya same ya dora ka faranti zage ka na'am wannan mutane dewa na tsoron shi amma wannan yana da magani domin sharrin sa bai da karfi kwarai kamar sharrin kaja jikin ka na'am e kana tare da mutane shige sa in ba ji ka ba a nime ka akwai wanda ya taba mutuwa a Amsterdam saboda shiga mutane ya mutu yana cikin gida ya kumbura ya so mu lallacewa ba wanda ya sani domin bai zuwa wurin mutane ya aka ga sani post office mai postman mai saka letter yana zuwa da experience su ne letter na cika she ya call police da aka break aka ga abin da ya cika da shi ke Allahu akbar amma mukaddara kana zuwa cikin mutane ba ganka ba definitely dun mai shiga mutane balle yau da telephone communication komo an call kolonka na'am anne mai ka na'am to wannan sharri shine babba fiye da wai wani ya zage ka na'am she mutumin da kaga bai da mutunci a cikin mutane in ka je cikin mutane sai ka kiyaye mutuncinka na'am shi kina zauna lafiya saboda shi muna kira hankali ɗan uwa duk inda suka ga akwai zama na al'umma su kokarin su sa kansu ko don ciwo ko don mutuwa so wani advice da ya ba su advice da dan ba su shine ku gane in kun ja kanku gabarin community na'am kun ja kanku gabarin alkhairi na'am annabi ya ce la tastamilu ummati ala dalalati katu annabi ce impossible al'umma na su taru a same su duka sun bace annabi ya ce impossible dai shirye yure amma kaida ka zama ware kai ka bace daga hannun Allah na tare da jama'a inda jama'a suke inda rahama yake aljama'atu rahama barin ga yama na ji shehu ko dabbobi in suna tafiya na'am zaki ya ta san musu in suka unite yana find difficulty ya ci su amma lokacin da ya bi su suka watse ko kuma suna kiwo ɗaya shashiya bi gefe yana ci abinci kadai da zaki ya ta san mai ka duba bulldog shanayen na yanda zaki ke tsoron su haka nan na'am don suna kowanta suna tare wannan na muka isharar cewa idan kuna tare kuna ƙarfi ne shaidan ma na tsoronku kuna zama abu ɗaya ne alkur'ani kuma ya gaya mana cewa kada ku rarraba domin kun rarraba wata sahabar ya hukum ƙarfinku da Allah ba ku ya tafi ku tsaya kuna cin junanku sai wani daban ya fito ya shiga gabanku don haka muna kiran mutanen zango duk inda suke mu haɗa kai mu zama ɗaya mu yi ƙarfi da haka ne za mu zama mutanen ƙwarai masha Allah shehu mun gode sosai shehu kai ne aka ce zo Wesley Field kuma kana da much experience isa kamar advice da ya ba nan hustlers kuma da
muka cikin system din nan yanzu wani advice da ya ba mu advice da zan ba ku shi dan ba kaina na'am kowa yayi kokari yayi maka shi gaskiya kowa yayi kokari cikin tafiyar shi ya nemi Allah kowa yayi kokari ya nemi halin ya guji haramu ana fahimta wani ya zo rin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasulullahi ina sako ina kaza misali muqaddara ina fasikanci ina shan giya ina kaza ina ƙarya ina kaza ya rasulullahi ya zan yi annabi ya ce zabi daya na baka bar ƙarya sauran je ka tai Allahu akbar bar ƙarya ƙarya kawai eh kai ƙarya to yanzu in an ce kai ƙarya shega dan ma kai ka sha giya ko kai ka je kai alfasha da kakkai wajen nan sai ka tuna kamar abin da zan yi ko da kai an ce in yi in na zo rin manzo Allah in yi tambayi je na yi ya kamata fadi gaskiya to ashe barin ƙarya yana sa a bar duk abin da Allah ya haramta insha Allah so da yawa yufumu da suka zo turai sun dauki rayuwa da rigima zaka ga wani Allah ya mai budi bai kai ka ba haka nan na'am Allah ya bashi duk abin da ake guri na duniya ya bashi na'am ana fahimta na'am karfin shi ne na'am ba karfin shi ba to tunda ba karfin shi ba shi ba kai ma ka gane karfin ka bai baka yana yiwa ka dauki wannan hanya da bai dace ba ko na sakawa yawo boys abin da ake yi dai wasu samu kuɗi na'am amma an kare babu kokobo ba komi wannan alƙawli ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu abinda aka tara in dai foundations kai barin ga maka gine-ginen bisa a gina rami sai ka kawo akwaku she kai foundation bisa sai ka tsora block in baka in bai zube kanka ba in ka mutu kate wata rana jikokin ka ya zube kansu na'am kana fahimta na'am na'am sai na'am amma ka duba kakannin mu da suka gina gidajen su da halali gidan nan lalaka kane kaga ya zube shi aka haife mu babannin mu jikoki tattaba kunni saboda an gina shi da halal gidan kasa kenan akwai wanda yake sun bi wannan hanya suka yi gini na'am dai wa suka mallaki abin duniya aka kare wata rana na ci she sun bayar hakuri Allah kiyaye Allahumma to gwamma kai kokari a cikin rayuwanka in wani na da gida dubu roki Allah ya baka daya kana da kwana ka mutu cikin mutunci baka wala kanta ba idan wannan shawara nake ba yuf kenan kowa zai yi yayi gaskiya ya nemi halalin shi ta gaskiya yayi aiki da zufan shi annabi ya ce mu yi aiki mu nemi zufan mu halalin mu bi anya Allah mu yi gaskiya na'am da wannan ake tsira wallahu a'lam to mun gode shehu shehu mun gode sosai shi min final message da ba mu a final message shi ne daya annabi ya ce muna mu yi gaskiya na'am mutum ba zai gushe yana gaskiya ba har ya zama na an rubuta sunansa a kofar Allah mai gaskiya haka idan ka tabbata kan ƙarya kana ƙarya har rayuwarka ya zama na ƙarya haka ba za ka tabbata auren Allah ba ƙarya shi yin gaskiya shi da abin da ke tsirar da ɗan adam a cikin rayuwarsa duniya da lahira in jiya ka yi ƙarya ka tuba zuwa ga Allah ka nemi hanyar bayin Allah ka kama kai ma gaskiya rayuwarka gaskiya Allah dai kofarsa na buɗe ga Ghafurur Rahim amma liman arada an yatubu duk abin da kai Allah ya gafarta amma Allah ya bude kofarsa ya anshi tuban bayi ga wanda yayi nufi yake neman ya tuba sai Allah mu gafara Allahumma amin wannan nake kira hankalinmu mu zauna mu yi gaskiya mu rayuwa mu komi yanda Allah ya so to mun gode shi rayuwar mu zai kiya mun gode shi message na kenan masha Allah eh kuma masu kallon na gaida mutane na zita abroad duk inda suke a cikin Europe muna gaida su muna ce musu Allah ya biya bukatunsu Allahumma muna gaya musu Allah ya musu albarka Allahumma duk inda suke abu ya same su suke need assistant mu muna nan as uwa guda uba guda masha Allah a few of our executives ke kokari da daddalin mu na zita kamar na fadi
akwai chairman mu Alhaji Abdul Malik na London, akwai Sarki Faila na Dan Haag Mustapha Kargi, akwai Malam Ibrahim Mali Sarki Samarin Hamburg, akwai Malam Sule Vice chairman, akwai administrator Murazak Wagina, akwai Alhaji Bibi Karki, akwai Alhaji Baba Ayi Waziri, akwai su masu muna Abu Dewa sanar da babban malamin mu Malam Lukmanu Germany. Suna nan muna kuma cewa Allah ya taimake su akan aikin da suke mazita. Allah ya bar mu tare. Allah ya kore fitina tsakanin mu. Allah ya sa mu cimma gurin mu. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To shehu mun gode sosai. Sai kuna kallon mu kan Sarki TV. Ni ne naku Sarkin Faila nan da mu barku insha Allah. Assalamu alaikum. Shi ke na. Na'am.